'Yan amana, Real Madrid ta mika shaida ga UEFA kan zargin wariyar launin fata. Filik ya kira taron gaggawa bayan kaye biyu da kungiyar ta sha a jere. Ronaldo ya zama mai hannun jari a Herbalife. Alvarez na dab da komawa Barcelona. 'Yan amana, Real Madrid ta mika hujjoji ga UEFA kan zargin kalaman wariyar launin fata da aka yi wa Vinicius Junior. Ana zargin ɗan wasan Benfica Gianluca Cristiani da aikata lamarin a wasan Champions League da aka buga a Lisbon. Real Madrid ta ce tana ba da cikakken haɗin kai ga bincike tare da jaddada ƙudurinta na yaƙi da wariya a wasanni. Karo na farko ƙungiyar Barcelona ta sha kayi biyu a jere a ƙarƙashin kociya Hansi Flick. Rashin nasara a hannun Atlantico Madrid da Girona ya sa an kira taron gaggawa domin tattaunawa kan matsalar. Dan wasa Eric Garcia ya ce taron ya kasance mai amfani kuma suna da ƙwarin gwiwar gyara kurakuransu. Tsohon gwarzon dan wasan Portugal Cristiano Ronaldo ya zuba dala miliyan 7.5 domin mallakar kaso 10 a reshen kamfanin Herbalife mai suna HBL Protocol Software LLC. Rahotanni daga Forbes sun nuna cewa wannan jarin ya zo ne bayan kudaden shiga da kamfanin ya samu a ƙarshen shekarar 2025. Ronaldo, wanda ke taka leda a Al-Nassr FC, ya ce wannan matakin ci gaba ne na dangantakarsa da kamfanin tun shekarar 2013. Rahotanni sun nuna cewa Julius Alvarez zai koma kungiyar Barcelona bayan buga wasannin cin kofin duniya na shekarar 2026. Barcelona na neman magajin Robert Lewandowski yayin da Atlantico Madrid ke ƙoƙarin sabunta kwantiraginsa. Rahoton ya ce ana sa ran zai yanke hukunci ne bayan gasar kofin duniya.